To, fita zaki? Fita zan yi. To ni dai abin da nake so na gaya miki, yau da kake dawo hannu rabbana atina. Kin gane ko? To ai umma mazan ne sai a hankali. Ba dama kaɗan ce kana son abu sai sun nema abu a gurin ka kai. A'a, to me a ciki? Wani abu ne? In an baki dai ki bada me a ciki? Irin wannan yanayi da muke ciki yanzu. Muna cikin wani hali. Ke kina ganin yadda muke fama a gidan nan. To umma kina ganin hakan ba zai zama matsala a rayuwata ba. Kin jiki da wani magana. To matsalar me? Wace matsalar da muke ciki a wannan zamani? Ki ga yadda muke fama a wannan yanayi na lokacin nan da muke ciki. In an baki ki bada, kada ki da mun ni kan yau hannu banza na gaya miki. Tabbata kin dawo mana da wani abu. Insha Allah. To Allah dai ya bada sa'a. Ma gaskiya baki kyauta. Gaskiya abin da kike ba ki kyauta. Ko dan baki ka haife ta bane. Yanzu shikenan sai ki bar yarinya ta je ta yawo. Yanzu kina ganin hakan ya dace? Ka gani fa ko yadda na haifa a ciki na dole zan sa ta je ta nemo kuɗi ta kamun ballin ta na yadda ban haifa ba. Amma kuma yanzu saboda Allah yanzu sai yarinya ta je ta fita ai ina neman kuɗi sai ta je ta nemo miki ta hanyar halal. To miji ne da ni? Wa yake nema yake bani? Ba dole in sa ta je ta nemo min kuɗi ba? Na san ta wani hanya take samun kuɗin? Kyauta ake bata. Shikenan. Tunda haka ka zaba. Allah shirye ki. Haka kawai a zo a ta sani a gaba a ta sa. To ku cinye ni ku huta. A cinye ni a huta. Akan me? Ba wani yake nemo waye zo ya bani ba. Ni kuke so in fita in je in nema? Na Allah. Nyan. An sa ta din. Bai wa Allah da Allah ki dan zan dan gaya miki abin da yake raina tunda kika gangaro kika to wallahi naji zuciyata tai wani karab tai wani kaca kawai naji zuciyata ya kamata a ce na bayyana miki abin da yake raina ina kaunar ki ina son ki dan doguwar mace maganin ta a ce irin mu a daya ki ji kar ki ga ina faci Allah ya ji kan shugaban kasar Chadi akwai tayasa anan gurin shugabannin kasashe nake faci ba ruwana da talaka dama harkokina da aka wannan iya abin nan shi yasa na kwaye ki to zan ji daɗi wallahi zan abin za ki sharo kai wallahi na ki ba haka ba ba kya gane ba ni dai a tunani na mutum da ko an ma ashwara zai shiga wuta ka zo ka ringa dan Allah dan annabi dan kaza ai ya kamata ki tsaya ki saurare ni ki gane we are collaboration love we are injection love we are passing of joint love ina kaunar ki ina son ki ya kamata ki gane cewa fa son ki nake tun ran nan ganki din nan zuciyata ta yi ta tafe zuciyarki kawai sai na ji ya kamata a ce na bayyana miki abin da yake amma ina banki ina Allah annaba a matsayin ki na wacce ni yanzu zuciyata na riga na fada kine min kalla ba wanda bai san wanda ake cewa dan kuren ga me faci a garin nan ba kowa ya san ni da kike gani na nan ki kalle ni sosai shugabannin kasashe ne suke kawo faci Allah ya ji kan shugaban kasar Chadi akwai tayas yanzu a nan gurin ni ta kai kwatanni ina zan dauka kawai sai naji an ce yan adawa sai yi tafiyar ruwa da shi abin da ni nake so da ke ki gane tunda kan Kamaru tunda kan Niger ga kasan mu ta gado kin san ni ma dan Niger ne na yanzu sau da bino da kasa ta ce ina kaunarta akwai Kamaru akwai Abrikos akwai abin nan wannan kasar Sudan duk shugabannin kasashen su ni ne nake musu faci to an ka aure ni Allah ya sa na dafe ki rayuwa za ta daɗi ai shi yasa nake so ki bani haɗin kai ki gane wane ne ni ma in gane wace ce ki yawa abin da yasa wancan lokacin ma gaskiya kaga ban mai da hankali na tsaya ba akwai wata bukata da nake da ita tami bukata ne duk duniya zan iya biya miki kowace bukata ce la ilaha illa huwa
idan ce kika yi tsirara zan anan zan yi tsirara ba komai ni ba wani abu. Menene? Ni gaskiya ina da buƙatar iPhone. Wannan iPhone ɗin kike son gani ko a iPhone ɗin? iPhone ɗin nake so. An gama. Gobe yanzu ki nace miki ko? Gobe yanzu za ka miki iPhone. A'a ha ba bai wa Allah. Yadda nake kaunar ki nake son ki bane kowanne iPhone ɗin ne na kahi. Ai ko zan ji daɗi. Ni ko zan ji daɗi. Ai ni ne zan ji daɗi, ni zan ji luwai. Alƙur'an kwantar da hankalinki. Ai ki a bar soyayya ce. Ai shi kaɗai ne zan iya zuwa in samu biyan bukata ta cikin abin da nake so. Kuma shi kaɗai ne ke bani haɗin kai ina dukan kurege da raina. Salamu alaikum. Baba waya na ƙasa. Kai jabar kuma kai ne honorable na waya baki da. Kai dan guda. Kai dan guda sunan ka yana da matakan muhimmanci. Ni ma haka wallahi. Kuma sunan ka suna ne wanda akan biyan bukata akan iya mutuwa. Raina ba komai bane ma ni. Akan biyan bukata. Ani? Ai ni za ka dinga maka kasan nan. Da a ce ni yanzu misali na san cewa in na dana bam na mutu ba wuta zan ba. Dana hi zan mutu. Allah ko? Allah dan mutu to amma na san in na mutu a wannan layi. To billahi da ni ne na farko a jahannama. Tunda babu wani dalili ko hujja da zan kashe kaina Allah ya yi ni kuma shi ya san dalilin da yi ni. Bukata ce da kake gani na a kasan dai na zo gurin ka a gauce. Ka san dai bukata ce. Haka ne. Akwai waya? Uban waya na kasa? Akwai wayoyi. Akwai sai da ka ce akwai wayoyi. To ai mun nan ka zo wajen mu sai dai wayoyi. Waya nake so wace zamani yake tafiya da ita. To ka gani? Barin dauko maka ina da su kala sai in dinga gaya maka sunayen. To yawa. Sai ka dauki. Wacce dai da an kalle shi a hannun yarinyar za a ce wannan shegiya ce. Barin ni ne shegen kuma. Yawa. Allah ya sa dai akwai sabo zuwa a ciki. Kaga su iman kaga wannan wannan babba ce amma wannan sai za a tafi neman kwangila ake rike ce kwangila wannan kuma kaga wannan duk macen da ka je wajenta da wannan kaga bata kwanta ba to ai ka ce rehe wannan sarki wannan ita ce ciwon mata, ita take wahalar da mata, ita take sawa mata su dawo daidai, ita take sawa mata su koma ba daidai ba. Wannan kuma dai wannan kananan yara ake yi wadara. Wacce ce? Wannan ita ce iPhone 12. Wannan za a ban wannan. Wannan. To ai ya kuma wannan za a baka. Ai gani kai ba ga maka sharadin ta ba. To me sharadin? Na ga alamun wannan mai da wuri na cikin aljihu. To so kake kwata ka. To wannan ita nawa? Wannan ita duk wani 2,000 muke ba da ita. Ai dan na san ka ne ma da ban san ka ma sai ka aje wani abu ba 2,000 zaka bayar ba sai ka aje kudin waya sannan ka bada kudin haya. To in ta ce sikirin kafin da ita kuma ba. Ka ci kudin ka. Yanzu duk a mai rage dan girman. Wallahi ba zan rage maka ko naira ba a 2,000 nan kwana 1,000 in ka kwana 2 4,000 in ka kwana 3 6,000 kana kwana 5 10,000 ka san ƙarya fa zan da ita kuma ya kamata ka rufa mun asiri mu rufa junan mu to ai mun afuwa akan karan wani abu to kwana nawa zaka yi za ta iya sati za ta iya sati a hannunka ko a hannunta a hannunta ai so bi ana saya ake ka siya ne a nasa za a ringa lissafa na gane ran da na ce za a sa mata kwabayen an shi yawa amma dai ka tabbatar inda za ta je din za a iya zuwa a karbo a kai ya wayo Allah na wayo Allah kar ka dora kanka wannan abin nan ai ni na kai kuma ni za an so ko yawa wallahi banda na san gonakin kakanninka ba zan yi wannan abin ba kuma shigar ka ci ka lissafa mun kuɗi na ba ka ba kuɗin za ka lissafa mun ai kini lissafi ke baki da hankali ne ya za ki shigo min da wannan tsimman katon cikin gida haka ni ne tsimman umma ba tsimma bane ba kin manta shi ya siya min wannan iPhone din da mata
ai gane ne mutum shi ne sannu ba sannu to a lafiya dan wannan ai wannan gaisuwa da kika yi ke ma zan sai miki iPhone domin ki latsa ki ji daɗi har da ni ma kenan an Allah da sai kin kalli iPhone sosai wallahi to ba komai to ai bara in zo ku shigo ciki ma to shikenan ko daga ciki to ya zaki ke bar shi a waje shiga da shi daga ciki kin ga bara na malam jo unguwa na dawo ne can kure daki ku shiga can shige bara ma in je unguwa ina nan makwabta in kin gama ki rufe min ɗakin yawa da Allah a rufe da ko bana jinki sosai ne shi yasa kika ga na kira ki an dade da gaya mun cewa baka so na tsakani da Allah ni ce kawai ban yadda ba ni da gaskiya nake auren ki wata sana'a ce kake yi ina siyan kaya in kai Dubai ce babban dela ne kin samu mijin aure kuma mai nagarta gida biyu a hannunka duka kudin hayar ya kusa karewa gaskiya na gama ta aure ina sai da dambu a titi ka ce wai zaka aure ni ai sai abin da ya tura buzu na ka isa da gaske kake ke da ba kalar rana ba yar talaka kudi na wayo ba kika sanar kafin ki fara sai da abinci a layi yar talaka yan mata lafiya kike kyakkyawa haka ki bi kwalta kina tafiya kina ihu kina kuka wallahi wani ne ya ci dambu kuma ya ce in bashi canji na bashi ya hada da ya tafi ana karɓar duka a garin nan kuma yanzu gashi Allah ya miki diri yadda kika san gwab kuma yake bi kwalta kina kuka Allah dawo nan yanzu mu je can gidana ba kowa a tura mana abinci mu ci mu koshi sai in sallame ki baki ko 5,000 ne mu je ko ofis dina ne sai in baki ko 3,000 ne zakaranta Allah ya nufa da cara ko ana muzuru ana shaho sai yayi haka zalika masu iya magana na cewa babu maraya sai rago haka zalika hawaye baya zuba a idanuwa sai da dalili a wani lokacin lissafi irin na kwakwalwa ko na zuciya shi kadai yake ambalar da amai kuma ka amai da shi a lokacin da baka yi tunani ba me yake faruwa baka san sha ba komai ni nake zuwa sai na siyar da kayan da tun dadi ne siya mata zaka zo ka siyar a giya haduwan mu da kai ta doctor ya ce ruwa za a kara mata ba magana asibiti ba asibitin nan mun an gano fa wayo suke yi ko su ta karɓa kuɗin mutane a samu ganyen rai sai a dafa ai sirace ki mata wanka ki ba ta sha garau za ta yi ni a gaban kakata dame take mu ta mutu kuma in ba mijin yayin nan dawo ito na idansa in ba yana hallaka shi ba alle tsaye kai muka ce ka ba mu kwangila abun mu gama da shi kuma ka ki ka tsaya kana ba wani kuremure sun kai gwaro sun kai mari domin ganin cewar sun biya bukatar su akan ta sai dai a kash a inda ta yi tunanin cewar wannan ba ita ce hanya mafita ba yar talaka waye wannan shine mijin da zan aura shi wannan kike bi haka na kanshi nake so I love you na dade ina so in faɗa miki cewa ina son lissafin nasu bai kai ga lissafi ba domin tunanin cewar talaucin da ya musu da baibai ko ya musu daurin goro a tunaninsu lissafin ya kai ta ba da kanta sai dai wani lissafi da ta buga na musamman gidan caca 150 ke mun iya ba wani ne ni ma ina da tawa bukata kuma tawa ko kusa kina ji tsama gaskiya wannan bai dace ba ban taɓa yi ba kuma zan in ba ka taimaka mana don Allah ba kawai ka bar shi. Yar talaka yar baiwa ba duka mutane ba. Wannan tsinanne yarinyar da ta zo neman taimako ita ta yi mun. yanzu ina idan take Wallahi ofisa ita nake zargi. Yar talaka. Banda kalle-kallen 'yan mata. idan na tafiya a hanya wannan mata suna tafiya ganin su nake kamar duk maza ne Mashirin wannan shirin 25 Hausa TV. yanzu ko mai gidan ya fita ba ku haɗu da shi ba Mun haɗu ba wallahi. Labari da kuma tsarawa da bada umarni Hafizu Official Darakta mai lokaci yar talaka. ya kuma ka dawo ina tafiya ne kawai muna abun nan sai na shafa na ji ban ji wayata ba ina aminiya ta din nan da nake ta gaya maka yau ita ta zo gidan nan da kanta sai muna da babban bari in kira ta ku gaisa ya kamata Sai ku subscribe ku danna kararrawa a tashar mai suna 25 Hausa TV. Wannan shiri zai fara zo muku ne daga ranar Juma'a misalin karfe 8 na dare. Malabu ban kuɗi na kai ka fita wurin Yar talaka. Alo? Ba haka muka yi da kai ba. Cewa ne da kai wannan waya ba tawa bace ba. Ni kai na kawo aka in bada haya. Kuma sai ka waya kwana biyu kuma gashi yanzu kwana uku masu wayan su neman magana. Ko ka yi a cibin ko baka yi a cibin baka dawo min da waya. Ni dai na gaya maka.
in ba haka ba wallahi ranka zai ɓaci. Shikenan. Yawa. Da baka zo ba wallahi yanzu zan ji gidanku. Allah ya taimake ni, Allah ya fidda ni daga musiba. Allah ya rufan asiri. Ina wayan nan. Ga ta. Yawa ba abin da ya same ta. Baka koɗe ba wanga. Yawa ba a ci sukarin ba. Cajin yana yi dai ko? Yana yi wallahi. Ina ko ba? Yawa. Yawa ga ta. To kai ya muka ya kai mun haka. Kai abin nan gaba ki ɗaya kwanaki 5 muka da ci masu kwana 7. Na ci bala'i, na ci wahala. Na rantsi da Allah kaga akan wannan wayar. Kaga kwana 2 muka da kai. A kwalan da na kai kwana 2 na biya bukata ta na samu abin da nake so. Amma fa an so wannan waya. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi. Na rantsi da girman Allah. Ba kowa a gidan ko? Ba kowa a gidan. billahi allazi la ilaha illa huwa la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin tafi miliyan to a sallama ni ba yi nake ba to wai amma a wannan an so shi na abu ya zama bala'i ga wayar ma wannan ga maka an kusa sati na lillahi wa tana nan yanzu ma ka san me nace za a canja mata kwaba tace ako da ma ta tsufa a haka da dabaru da ilhama da tunane-tunane na ce mata akwai sabuwar fitowa za ta fito iPhone 17 take ko 13 yawa na ce to za a canda to in ba mahaukaci na taba ita ba taba gani na da ko da kani kayi ba kawai ta dauko yanzu dai a takaice kai ka fita daga cikin bala'i na fita ita kuma tana cikin bala'i a to dama Allah na tuba ita ce a masibar ni da ma ina kai ni ba za ka dinga ma ran biyan bukata ba ni ina gaya maka ni ba za a iya toye gari da ni dai da biyan bukata ban 2000 na yafi maka 2000 to gaskiya dai sai na je gurin faci na ka san faci nake sai na jira an yi facin 2000 zaka bani cikon 2000 to abinda nake so wai ta dawo a'a to abinda nake so da ka kawo mai mata da ban gane kamar mata ba shi ne kai to ya mai mata da 2000 ta samu kai kanka da ki burege kuma ni sai na shaki kurege ko Allah ku kan kunkuru kwakwar kai bari dai ba za ka karasa da Allah ka gani ina da kakace abinda zamu Alhamdulillah kin dawo Allah isa dai an dace wallahi umma na bi duk inda ya kamata a ce in bi don in gan shi na neme shi na rasa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un yanzu ya zami gashi doktan nan ya ce naira 40,000 shi za a cire cikin nan naki gashi gidan nan ko naira 40 bamu da shi wai to ya labarin iPhone din wallahi umma ya ji labarin akwai wata sabuwar iPhone da ta shigo iPhone 13 sai ya ce zai sanja min shiru kake ji har yanzu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un yanzu ba wancan iPhone ba wannan iPhone gaba ɗaya ya da yanzu duk kin kekkewaya duk inda kike tunanin zaki ganshi baki ganshi ba umma tun ina kiran shi a waya ina samun sa yanzu har na ma daina samun sa a waya ko zan kira wayan shi baya yi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un amma wannan bawan Allah ya cuce mu ya zalunce mu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un to yanzu me abin yi wallahi ni ma umma ban sani ba yanzu ba wancan iPhone
wannan aikon din ma babu ita. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kin sa mana ido kin ji tunda kika sa aka kirawo shi sai ki faɗa abin da yasa kike so ki tara mu anan ki gaya mana ko wallahi baba abin da yasa na ce a kira shi ya zo saboda na ga yawon nan da nake yi ba mai ɗorewa ba ne kuma babu inda ban zagaya ba ban ga abin da na mora a shi ba shi yasa na ce a kira shi don Allah a bashi haƙuri ko ya haƙura ya maida ni ɗaki na. To ai shi kenan na fahimce ki watan duk lokacin da nake cewa ki zauna gidan mijinki ki kwantar da hankalinki ki rike aure shine kike ganin kowa za ki ga ya kwantar da hankalinsa ta dalilin aure ne amma kika biyo wa yan tuwo duka layukan nan na bayan gida ba wanda biki zaga ba to yanzu kuma da Allah ya sa kin fahimci gaskiya hannunka baya ribe a yarba ko ba haka ba malam ka ji bayanin da take yi yanzu ta gane gaskiya watakila rabon wasu ne ya fitar da ita amma tunda yanzu ta gane gaskiya kaga har ka siya ba a gyara ta sai ta koma ɗakinta. Gaskiya ba zai yi ba ba don a karan farko ma ni ji ne ke kaman asiri aka yi ma da haka gaskiya ba na jin zan iya mai da ita ɗakinta gaskiya. A'a dakata malam ni dinnan ma da kake gani tsohon ɗan tasha ne ba inda ban zaga ba na je Lagos na je kasan gada na je Afafa ko ina ba inda ban zaga ba abin da abubuwan nan da ake yi na shedanci ba ɗaya da ban yi ba amma ka ganni na dawo gefe na rike Allah na rike annabi na rike salatin ma'aiki ina zaune a gurin nan kaga kayi kokari kamar yadda ita ɗakin ta gaskiya baba ai hakuri ni wallahi ba zai yi ba tunda karon farko ma fa baba auren sunna ne da ita kuma muna zaman mu kawai ta ga ba za ta iya zama ta zaɓi ta tafi ta je ta yawonta kuma yanzu sai a zo a ce lallai sai na mai ta gaskiya ba zai yi ba ta yi haƙuri kawai ka ce kai ma kana daga cikin masu ɗanɗano ɗin kenan abin da ya kaka kenan ko magana ta domin Allah baba ni da yanzu ban yi alƙawari ba amma tun da dai an yi haka zan yi nazari rabon wasu ne ya fidda ita amma da ta gane gaskiya ta dawo Allah ma ana masa laifi ya yafe wa mutum kai wannan irin mutumi ne da ba za ka yafe mata ta koma ɗakinta ba a'a kai ma fa ina da tarihinka idan aka bibi irin abubuwan da ka aikata a baya kai din nan ma bai dace a baka aure ba amma na kau da kai na baka ba ka mai da ita ɗakinta ba to ka tafi da ita ka gama nazarin ko sai ka yanke hukunci wataƙila ina hakuri dai ta zauna dai baba ta zauna kuma ta zauna insha Allah in na je na yi nazari da abin da aka yi na gode na bar ku lafiya tashi ki bishi wataƙila in ya ganki a gidan ai hankalinsa zai wannan ki maza ki je ki dora mai girki ki sa kayan bacci tashi ku tafi tashi yawwa ha kya zo ki mun zaune bayan kayan abincin nan da sun yi tsada kwanan ki kaɗan a gidan nan amma duk kin gigita mun kayan abinci wallahi billahi sai kin koma wallahi